Maryam. Soyayya na da haɗari, na tabbatar da yin tazo ba ta uzuri. Duk magina wa gaibu ne, bana biye shi zane aiki da zahiri. Maryam kin zama sinadari a cikin rayuwa idan ba ke to da haɗari. Kin nuna so na gaskiya, abinda kika yi garin Maryam ta wasa ya ba a ta ya zambiya. Maryam kin san ciyan ciki na barewa, jeji Allah ke ba ta magani. Wanda ya san so na gaskiya